Ta ji waka ta mahauta wani ya ci dogo wani ya ci gudu. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Haba, in yi sallama ku kyansa saboda Allah da Annabi. Mu da muke cikin gida ma ya muke ji ina ga ku kuke waje. Tashi ki bannan waje tashi. Na zo nan zan yi kwana kawai sai na ga ɗan wanka. Sai na biyo ta sai na ga ta shigo nan gida. To ka ji yanda aka yi muka. Ya batun talatalan nan ya batun shi. Duka an kwashe fa. Kai rufin gaba ɗaya ba. Saura dai guda ɗayan nan dai oga da. Tunda akwai guda ɗayan nan to na ubanka ne. Abinda kawai ɗauko mana shi kawai za ka yi shi za ka tsaya ka dinga maganan wai saura. Ka ji gaye da daɗin baki wannan kirari naka wai. Ai magana nake yi akan talatalan nan. Yanzu nan da kyafta ido na dawo babu talatalan nan. Barayi dai. Mu ne barayi. Tokai. Ya kai. Amma shi din ne dai ko? Shi din ne. Kai da lafiya ne. Abin da yasa kyankyasa yake yi ne. Kyankyasa yake. Ya kamata to sai sa ake ya kamata a danke. To amma ni kai na shaida ne. Kun yi gudu kuka yi sama da talatalo na har yanzu ban gan shi ba. Ga sauran gidaje ka sato mana tolo-tolo da agwagi. Kin san ni ma da ba me son rigima bane amma matan nan saboda takuranta.